ai mun haɗu da wannan yaran, wannan turancin nan da gaban ka ce min in same shi in ce mai dubinsa ta cika da turancin nan, today you are 1000 is full. Check this out, right? Mutumina kana da kokolwa wallahi. Ka same shi ka mai na gaya mai ya dauka yayansa ne ban haƙuri. Yanzu ina so mu dawo ka gaya min wanda in yayansa ya zo in ce ba ruwansa da turanci. To ai ni kai ban san wani irin karamin kokolwa Allah ya baka bane ba. Kai yau za a maka turanci gobe ai maka amma wai ka manta. Wai ke da daya biyu ta za ka koyi turanci ne wai da daya biyu. Ku da yawa mu a haka muka koya ne? Ku da yawa kuka diba. Mu mu da muka yi makaranta? Ha ba kai wallahi a haka ba za ka koya ba. Ka ga mun haddace. To kawai daga yau idan ka zo kana shake shi in dai yayin ya saka maka baki ina kawai ka ce ba ruwansa a ciki. Ba ruwansa. Kawai ce mishi za ka yi know your water inside. Know your water inside. Ka gama da shi. Allah ya dan landa.